Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa maza da mata ina yi mana fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani sunana Yusuf Al-Shabab. A yau abinda nake so zan yi kira ne da kuma jan hankali gurin mutane biyu, ‘yan Nijar da ‘yan Najeriya. Waɗanda mutanen da zan yi kira gare su ne ainihin YouTubers ɗin nan na Najeriya masu ainihin YouTube channel waɗanda suke yaɗa labarai akan harakokin da suka shahi na Nijar. To ku sani masu yaɗa labarin ƙarya akan harakokin Nijar, mu fa kuna hasa mana wuta, kuna haddasa mana fitina a cikin ƙasarmu ko kuma kuna ƙoƙarin haddasa mana fitina don ta fara faruwa. Wannan bai kamata ba. Ya kamata a ce a matsayinku na 'yan uwanmu, maƙautanmu 'yan Najeriya wanda muke alaƙa da ku, muna hulɗoɗi na arziki tsakaninmu da ku. Kamata ya yi a ce kuna ainihin idan za ku ba da labarai akan ƙasarmu, kamata ya ce kuna ba da labarai na gaskiya akan ƙasarmu. Kun gani? To amma idan kuna yi mana ire-iren wannan katsalandan, babu ruwanku labari idan ya zo muku ta yanda ya zo muku akan labarin Nijar ku je kuna wallafawa, 'yan ƙasanmu kuma suna bibiye da ku. Kun ganin ba ku gyara mana, ba ku yi mana adalci. Shi idan mutum zai yi abu to ya tabbatar da zai yi gaskiya akan abu, ba wai don cika wani guri ba, wata manufa can wurin daban. To babu amfani wannan, ko ba haka ba, babu amfani. Yauwa, to kenan kamata yi idan za ku kun ga ba mu yi muku katsalandan a cikin al'amarin da ya shafi na ƙasar ku. Da wuya ka ga wani yana da YouTube channel ɗan Nijar ne yana yaɗa labarin Najeriya, abin da suka shahi na 'yan siyasa su da al'amuran ƙasar su. To kun gani? To ku da kuke yaɗa na ƙasar mu, kun yi daidai, ba mu ce kun yi laifi ba, ba laifi ba ne wannan kuka yi. Insha Allah. Amma abin da muke so don Allah da Annabi, idan za ku yaɗa labari akan ƙasarmu Nijar, to ku tabbatar da kun yaɗa labari na gaskiya, tunda 'yan ƙasarmu suna bibiye da ku. Idan kuna yaɗa labari na ƙarya, kun ga kenan har yanzu mu kuna haddasa mana fitina ne, kuna hura mana wuta a cikin ƙasarmu, alhali ku kuna can ƙetare ba ku san abin da yake faruwa cikin ƙasar Nijar ba. Ba adalci kuke muna ba wasu daga cikinku. Don ba za a ce dukanku ba kuna yaɗa labarin ƙarya, amma mafi yawanci cikinku masu channel ɗin na YouTube wanda suke wallafa labarai na ƙasar Nijar suna wallafa labaran abin da ba su da masaniya a kan shi. Duk abin da ka sa kanka, matuƙar da gaske kake yi, ka sa kanka kuma domin gaskiya ka kafa turbarka, to kana da izinin kuma kana da damar da za ka nemi masaniya akan abin. Ai akwai kafafen sada zumunta, kafafen yaɗa labarai na Nijar na gaskiya wanda ba sa sakin labarin ƙarya. Me zai hana ku riƙa bibiyar su, ku samu connection da su ta yanda za su riƙa ba ku sahihin labari, wanda idan kuka tashi ku wallafa kenan na gaskiya ne. Nan kusa kun ga wannan shinkafar ta Bazum da kuka je aka yi ta yaɗawa a yi kaza da kaza, mu kun jawo mana wasu zage-zage, wani bacin shugabanni da sauransu, dai abin da dai gashi na wasu abubuwa ma ba za su misaltu ba. Kun ga wannan ba adalci ba ne kuke mana, ko ba haka ba? Ya kamata ba mu hana ku shiga al'amarin ƙasarmu wajen yaɗa labaran ƙasarmu, to kamata ya yi idan za ku yaɗa labari akan ƙasarmu to ku yaɗa labari na gaskiya. Ku samu connection idan tunda kun sa kanku kuna sha'awar yaɗa labari abin da ya shahi na Nijar, to ku sa kanku connection da abin da ya shahi 'yan ƙasar Nijar, 'yan cikin Nijar kuma na gaskiya waɗanda suke iya ba da labari na gaskiya. In suka ba ku labari sai ku yaɗa, ko ba haka ba? Amma kuna amfani da irin wasu maganganu na TikTok, wasu maganganu na WhatsApp, wasu maganganu na group na Facebook, wannan sai kuna yaɗawa, wannan ba adalci ba ne kuke mana, ko ba haka ba? Muna tare da ku, muna alaƙa da ku, muna zumunci, muna lafiya lau muke zaune da ku, to kamata ya ku riƙa yi mana adalci. Idan za ku wallafa labari akan ƙasarmu, to ku ba da labarin sahihin gaskiya na gaskiya, labari na gaskiya.
ba mu ce muku ba za mu iya hana ku wallafa labari akan ƙasarmu ba za mu iya raba ku ba da labari mu ce ku daina yaɗa labari akan ƙasarmu, ba za mu iya ba, amma mun hiso idan za ku yaɗa labari akan ƙasarmu ku yaɗa labari na gaskiya ba na ƙarya ba. To da yawa wasunku suna yaɗa labari na ƙarya saboda su dai gurin su dai a bibiya a kalla. 'Yan Nijar suna bibi da channel ɗinku, to haka kuke so ku ci gaba da cakuɗa mana, ku rika cakuɗa mu cikin juna, kuna haɗa mu fitina tsakaninmu, kuna sa wai su muna junan mu kallon wasu abubuwa, musamman yaɗa labarai wanda suka shahi na 'yan siyasa ne, an fi samun matsala nan wurin kun gani. To wannan bai kamata ba, don Allah dan Annabi ku daina. Idan za ku yaɗa labarai ku tace labari, ku tabbatar da sahihancin labari sai ku yaɗa shi mana, bai kamata ba kun gani. Sannan ku kankan ku 'yan uwanmu 'yan Nijar wanda kuke bibiyar channel na Najeriya wanda suke yaɗa labarai akan harkokin Nijar, ya kamata ku san irin channel wanda kuke bibiya waɗanda suke bada labari na gaskiya. Ba ku je ba ku dai da kun ga abu shikenan kun ɗauke shi da gaske. Wannan ba adalci bane kuke yi, kanku ne kuke ba ku ma adalci. Bai kamata ba wannan. Labari idan za ku bibiye channel ku tabbatar da wannan channel ce ta gaskiya wadda ba ta yin ƙarya. Ko ba haka ba, sai ku bibiye ta ku ɗauki labarin kuma ku sa shi cikin ƙwaƙwalwarku, cikin kanunku ku yi amfani da shi. Amma ku dai ba ruwanku da kun ga an sako abu saman YouTube ku dai kalla, ku ɗauki abu da zahi ku yi kaza da kaza. Ba ku da 'yan uwa ne cikin ƙasashen naku? Babu ƙasashe, babu ainihin kafafen sada zumunta ba kuna gani ba wanda na cikin gida kun yarda da su? To me zai hana ku rika amfani da su wannan? In dai ɗaukar labari ne na gaskiya, mu ba mu hana ku ba ku bibiye wasu, amma idan za ku bibiye labari na gaskiya, idan ku tabbatar da labari na gaskiya sai ku ɗauka ku yi amfani da shi. Wannan ba adalci bane wannan, ba ku yi makaninku adalci ku kanku, wannan bai kamata ba wannan Allah. To da fatan dai kuna lafiya, ina muku fatan alkhairi. Yusuf Al-Shabab ina tare da ku. Allah kuma ya kyauta. Da Allah a rika kiyayewa idan za a bada labari, ku 'yan masu channel ku rika bada labari na gaskiya, ku kuma masu saurare masu kallo ku rika sanin irin channel ɗin da suke saka labarai na gaskiya, ku rika amfani da su, ba wai da kun ji labari ba kawai ku ɗauka ku yi aiki da shi. Wannan ba adalci bane wannan.